Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina fata mun sha ruwa lafiya. Barkamu da sake saduwa a cikin sabon shirin nan namu na Secret Recipe of Your Favorite Chef, Chef Mansy wato Mansura Isa. Yau kuma mun sake zo muku da wani sabon salo. Ya kware da gaske sabon salon abin da muka zo muku da shi yau shine za mu dafa muku abincin Indiyawa a Hausance. Abincin Indiyawa a Hausance za mu dafa muku yau, wato yau za mu muku parata, chicken curry da turmeric tea. Yauwa kware da gaske na san za ku tambaye ni menene parata da chicken curry da turmeric tea. Parata dai mun san yadda muke kauna Indiyawa da kayansu da waƙoƙinsu da fina-finansu da abincinsu da sauransu. Na san cewa muna yawan kallon Indian film, especially mu 'yan arewa da muke kauna Indiyawa. Akwai parata da suke ci kuka sun yanka shi kamar gurasa aka san ɗabi miya sun ci. To yau zan nuna muku hanya mafi sauƙi da za ku iya yin parata ɗin, sannan kuma zan nuna muku chicken curry na Indiyawa a gargajiyance inda za ki iya yin shi cikin minti kaɗan kuma ya baki test ɗin cikin curry ɗin nan. Sannan kuma zan muku turmeric tea kwarai da gaske. Turmeric tea ɗin nan Indiya suna yawan shan shi domin ƙarfin jiki, kuma yana wanke jini, sannan kuma yana da kyau sosai in mutum yana da sanyi a jiki kamar sun mura ko yana tari da sauransu. Sai ku biyo mu yanzu ku ga abubuwan da muke bukata na dafa abincin nan guda uku nan da na bayyana muku. Sai ku tawo bismillah. Wato da farko dai ina bukatan attaruguna wajen yin chicken curry dina, sannan ina bukatan tattasai da korinta da janta wajen yin chicken curry, sannan ina bukatan madara wajen yin parata dina da turmeric tea, sannan ga siga, sannan ga yeast, sannan muna da kwai, sannan muna da baking powder, sannan muna da turmeric. Turmeric din nan kamar kurkum din da muke shafawa a jiki da mata, don na san yawanci mutane ba su san me amfanin turmeric ba, wato kurkum din da muke shafawa a jiki. To akwai na ci, akwai wanda ake ci, kuma yana da kyau sosai a jiki, kuma yana da amfani a jiki. Kuma yawanci abincin Indiyawa da yawanci abinci ni da nake yi a gidana ina amfani da turmeric wajen yin abinci. Jollof rice ina sayin jollof rice na ya bani yellow kala, sai in zuba mata kurkum a ciki don ta yi yellow. Sannan muna da citta, sannan muna da kanamfari, citta da kanamfari. Wa'annan su ne spices ɗinmu. Muna da cinnamon, muna da cardamom, muna da star, muna da fennel, spices kenan da muke da su. Sannan ga kaza, sannan ga flour mu, akwai flour na nan, akwai flour nan. Domin banda chicken curry ɗin da parata da turmeric tea da nake son yi, akwai alawan Indiyawa. Akwai alawan Indiyawa da ake cewa jallebi. Zaka ji ana jallebi bayi, jallebi bayi. Ta wannan jallebi bayi din nan alawa ce ta Indiyawa da suke yi, suna yin alawa nan da fulawa da kuma turmeric suke amfani da wajen yin alawa nan. So za ku biyo ni ku ga yadda zan muku alawa yau din nan sweet. Kun san dai sweet da ko? To ku biyo ni za ku ga yadda zan muku yau insha Allah. Fulawa, a ce kina da fulawa ki kofi biyu, a ce gwangwani biyu, wato irin gwangwani peak milk din nan da ake sha, cikin shi guda biyu. Za ki ɗauki baking powder, shine ake kira inch a ciki. Za ki ƙara kuma sau biyu kenan. Inch za ki zuba. Sannan za ki ɗauki yeast. Ita ma yeast ba za mu iya ɗiba ta inch ba, amma zan iya ɗiba ta kaɗan. Kin ga daidai quantity da na ɗiba za ki zuba. Sannan za ki ɗauki madararki, madara cikin cokali. Yauwa za ki sa, da yake ni ban fiye son shan madara sosai ba, za ki iya sa kamar cokali biyu ko cokali uku ma in kina son ki ji taste ɗin madara a cikin parata ɗin. Sannan za ki ɗauki sigarki rabin cokali, kin gani? Za ki zuba. Sannan za ki ɗauki gishirin ma kaɗan, inch ne, you can see gishirin ma inch ne za ki zuba, sai ki kwaɓa su tare. Bayan kin kwaɓa su, kin ga sun kwaɓu,
sai ki ɗauki ƙwanki ƙwaya ɗaya ki fasa, sai ki ɗauki ruwanki kamar cikin kofi, amma ba duka za mu yi amfani da ba, ruwa ɗan kaɗan za ki ɗiba. To za ku ga ina kwaɓi, amma kwaɓin bai taɓa hannuna sannan bai taɓa kwanan. To yanda ake kwaɓin farata kenan, sai kin tabbatar cewa kina kwaɓin kuma bai ɓata miki hannu ba, to shine kwaɓin ki yayi daidai. In kika yi kwaɓin kika tabbatar cewa bai taɓa miki hannu ba, to shine yayi daidai. To kun ga kwaɓi na, to kwaɓi na yayi yanzu. Kuma ki tabbatar cewa in kina kwaɓin, in kwaɓin bai taɓa miki hannu ba, to kwaɓin yayi daidai. Amma in kwaɓin yana kame miki hannu, kina da ƙyar kike iya cire hannunki a ciki, to kwaɓin bai yi ba. To yanzu na gama kwaɓin farata ɗina yanzu. To yanzu zan ɗan sa wani abu in ɗan rufe ta zuwa kamar minti 5. To yanzu zan ɗora kazana, while ita farata ɗin da na kwaɓa tana nan na ajiye ta. To a yin kazan nawa, zan ɗauki kazan nawa in zuba ta a cikin tukunya. Sannan zan ɗauki albasa in zuba. Albasa na akwai albasan ganye a ciki. Zan zuba dunkule na a ciki. Sannan zan ɗauki spices ɗina, wato cinnamon, cardamom, fennel da star, zan zuba a ciki. Sannan citta da kanamfari su ma zan zuba su a ciki. Sai in ɗan ɗiga mata ruwa kaɗan, sai in samu in sulalata. Yawwa, to kazan nawa yana ci gaba da dahuwa. Zan dawo in ɗauki farata ɗina da na wannan, ta ɗan kumburo kuma ta yi kyau, as you can see. Kuma hannuna in na sa ta ina iya cire ta cikin sauƙi. Kun gani? Yawwa, yanzu zan zo in fara dolgin. Kuma mai uwar gida ki tabbatar cewa kin wanke hannunki in za ki fara. To na haɗa farata ɗina, yanzu zan fara dolgin. Wato niƙawa ne ake cewa ne, ko murzawa. Wani lokacin in ina son shape ɗin round ɗin sosai, shape ɗin yayi kamar na Indiyawa, to akwai salon da nake yi bayan na gama. To gashi na yanzu na gama. Yanzu zan ƙarasa sauran su ma in yi su haka. Yanzu na gama wannan, zan sa ta a tire yanzu. Yanzu zan ƙarasa sauran su ma in yi su irin wannan. Yanzu mun gama da farata ɗinmu, za mu fara gashi. Amma kafin lokacin zan duba kazan da na sa a wuta, tunda kazan namu ba mai daɗewa a wuta ba ne. Yawwa, kazamu ta sulalu. Yanzu kuma zan fara da zuba tumeric a cikin kazan. Na sa tumeric kamar cokali 2 daidai. Sannan akwai abin da
Indiyawa suke kira garam masala. Garam masala ita ma zan dan zuba ta a ciki. Yanzu zan zuba garam masala, wato Indian spices ne wannan, sunan shi garam masala. Sannan zan sa a taruguna. Da yake Indiya ba sa cin yaji, mu kuma muna cin yaji, ba kasafai suke cin yaji ba. Yanzu zan sa tattasai. Yanzu zan zuba ruwa. Yawwa. Bayan na zuba ruwa zan dan ƙara albasa, dan ni ina cin albasa sosai. Yanzu zan rufe abincin ya nuna. Zan maida miyan baya domin mu samu wajen suya da sauransu. To yanzu zan fara da mai. Man ba da yawa ba, kawai so nake man ya dan taba cikin frying pan din, sai in juye shi. Bayan na juye sai in ɗauki farata na, sai in jefa ta a ciki. To wai farata ɗina yana soyuwa, to zan fara hada alawan Indiyawa da na gaya muku na ce zan yi. To yanzu zan fara, yanzu ga fulawa na kofi ɗaya, sannan zan ɗauki yeast kamar rabin cokali zan zuba a ciki. A ƙa'ida yadda Indiyawa suke yi, in suka tashi kwaɓa wannan suna barin shi ya kwana kafin. Sannan zan ɗauki baking powder kaɗan in zuba a ciki in juya. Sannan zan ɗauki tumeric. Kun san tumeric ne da na sa a cikin curry. Zan ɗauki tumeric ina kamar rabin cokali in zuba a ciki, sai in juya. Yawa, to kwabin alawa ta yayi. Zan dan duba farata din da na sa a wuta. Bayan ya nuna sai na juya ta dan cikin ma ya nuna. Sannan kuma fata son wuta da yawa, wuta dan kaɗan. To na gama haɗin alawa ta. Yanzu farata ɗina yayi, zan ɗauke ta. Subhanallah. Za ki iya gani na yi farata da zafi, sannan kuma sai in sake ɗiban mai. Yanzu zan ɗan sa mai na kamar yadda na gaya muku, ba wai man nake bukata ba, kawai dai man ɗaya ɗan taɓa, sai in juye ta, sai in maida frying pan ɗina, sai in ɗauki farata ɗina, in jefa ta a ciki. Yawa, yanzu wannan abin sai yayi sannan za ki gane cewa faratan ya nuna. In wannan abubuwan ba su fito sama ba, to faratan ki bai nuna ba. Kamar yadda na faɗa, man ba wai ina son man ne sosai ba. Za ku ga Indiyawa su suna amfani da bayan tukunya ma. Suna amfani da bayan tukunya wajen yin farata ɗin. Wasu kuma ga tukunyan ƙasa suke sawa a wuta yayi zafi sai su manne shi. Yawwa. Yanzu zan duba cikin curry da muke yi. Wow. Yawwa. Alhamdulillahi. Abin da yasa ban sa mai a cikin curry din ba, domin already kazan nan mai maiko ne sosai, da kuma yawan mai a jiki ba kyau. To ga cikin curry din mu, alhamdulillahi yayi. So zan kashe wutan yanzu, mu mai da hankali wajen alawan mu. To yanzu zan zuba ruwa a cikin
kwaɓin alawan da na yi ya yi kauri, zan sake ƙara mata ruwa kaɗan. Za mu kwaɓa ta har ta yi smooth. So don in muna son ta yi smooth ɗin dole sai mu yi amfani da whisker. Yauwa, to yanzu na yi amfani da whisker na kwaɓa ta. Bari mu ga ya kaurin yake. Kin gani kamar kaurin in zaki dama custard ko zaki yi a kamu. Yawa, to mun gama da wannan. Kar ku manta mun sa yeast, don haka muka bari ya daɗe da yawa a ƙasa zai kumburo. Amma kafin lokacin don muna son ya ɗan kumburo ɗin shine zai bamu ainihin abin da muke so. Ba ni da kayan da Indiyawa suke amfani da na yin alawan. Tun da ni ba ni da kaya, to shi sa nake amfani da goran ruwa. Yawwa, to yanzu na gama zuba abin da na kwaba a cikin gora don ba ni da abin da ainihin Indiyawan suke amfani da shi. To marufin goran nawa na yi mata ƙaramin ula ta inda abin zai iya fitowa, sai in rufe. In na rufe sai in dan ajiye ta minti kaɗan abin ya dan kumburo don yeast ɗin da muka sa ya dan yi mana amfani. To amma kafin lokacin zan haɗa siga. Yanzu ga tukunya ta a wuta. Zan zuba ruwa a cikin tukunyan cikin kwanan nan. Zan zuba siga a cikin ruwan. Sigan 1, 2, 3, 4, cokali 4. Yanzu zan ta juya ta, in ta juya ruwan, sannan zan batta sigan ya nuna. In sigan ya nuna za ku gani ruwan zai dawo brown. In ruwan ya dawo brown sannan za ta ɗanyi kauri kaɗan, sannan kuma za mu zo ku ga abin da zai faru. Kun san cewa na zuba wannan haɗin jallebi ɗin na da na yi ɗin na ce wai kwaɓin kamar kwaɓin custard, thick custard, na sa ta a cikin roba. Sannan zan zuba mai a wuta. Yanzu na zuba man a wuta, zan jira man ya ɗanyi. Ka ku manta kuma akwai ruwan siga da yake tafasuwa. Na ce muku sai ruwan sigan ya canza kala, ya ɗanyi kauri kaɗan, sannan za mu yi amfani da ita. Ga ruwan sigan nan tana tafasuwa amma har yanzu bata canza kala ba. Kalan da nake so bata bani kalan da nake so ba. To yanzu zan jira mai na yayi zafi, sannan za ku ga yadda zan yi alawa. Yanzu zan dan sa tumeric kaɗan don in canza kalan siga na, amma a ƙa'ida saffron ya kamata in sa. To amma saffron ɗin ban samu ba, to shi yasa na yi amfani da tumeric don in canza kalan. Sannan kuma jallebi ɗina da na yi, kun gani jallebi ɗina ya yi, sai in kwashe. Kun ga suyan kuma ka ku manta da Allah deep fry ake yi, sai man gyaɗan yana da yawa, man gyaɗan ba kaɗan kuma sai ya yi ƙaras suyan, sai suyan ya yi ƙaras.
yanzu zan sake suyan jallebi din. Yawwa, yanzu zan ɗauki wannan jallebi ɗin da na yi, kun ga jallebi da na yi, zan jefa ta a cikin ruwan siga. Bayan na jefa ta a ruwan siga sai na kwashe abina, kun gani? Na kwashe ta a cikin ruwan siga sai in zuba ta a cikin kwando. Sannan wani jallebi ɗin da na sake yi, kun gani? Zan zuba ta a cikin ruwan siga. Sannan sai in kwashe ta a cikin ruwan siga. Wannan ma haka zan mata, wannan ma haka zan mata. Amma kun ga yadda jallebi ɗin na yayi, kun gani? Da zafi. Ga yadda jallebi ɗin ya yi, sa ta a cikin ruwan siga sai in kwashe ta bayan na sa ta a cikin ruwan siga. To alhamdulillah, yanzu abin da ya rage mana yanzu kun ga mun yi jallebi, mun yi chicken curry, mun yi parata. So tumeric abin da muke bukata ruwa, madara da tumeric. Za ku iya gani tumeric, madara, ruwa. Yanzu zan kunna gas ina. Zan zuba ruwan nan a ciki. Sannan zan ɗibi madara in zuba a ciki sai in juya madaran. Kamar dai ki kwaɓa ruwa da garin madara ki dafa ta. Yanzu zan bata ta tafasu sau biyu. Kawai ta ɗanyi zafi da shi kenan. Bari yauwa, to yanzu za mu dan sa mata tumeric ɗan kaɗan, daidai wannan za mu zuba a ciki. Kamar yadda kuke gani har madaran ma ta canza kala, ta dawo yaluwa. To alhamdulillahi, kun dai ga yadda abinci Indiyawa ya kasance a gargajiyance. To yanzu ga yadda Indiyawa suke cin abincin nasu, sai su ba su yi haka. Sai su yi haka. Ina fatan uwar gida ke ma za ki irin wannan a gida. To alhamdulillah, da wannan muka kawo ƙarshen girke-girkenmu na yau. Ina fatan uwar gida da amarya, ina fatan kun fahimci abin da muka yi yau, sannan kuma ina fatan kun bi mu yadda muka dinga dafa abincin nan da sauransu. To mu haɗu a mako mai zuwa in Allah ya yarda, inda za mu sake kawo muku wasu sabon salon abincin masu inganci. To ina fatan kuma mun sha ruwa lafiya. Ubangiji Allah ya maimaita mana. Amin. Sai na gan ku mako mai zuwa.